akula akura ta dau akuya akunsa nasara anagun Allah tafiya a cancan jam'iyyar NNPP murke yafi da salo za mu sako musu rigar kifi a sani na reza ta foka kaifi Isa Hassan zo ka rike yafi abu cancanta NNPP tafi tafidan jama'a ne Isa Hassan giwa da nesa ba kuliya ba da kafa bai gajiya ba makiya ba su ga guri ba muna NNPP jama'a da ita majalisa dai ku ne tsaninmu muna NNPP jama'a da ita da mutane ya amsa na kiran mu muna NNPP jama'a da ita ajiyan nan mu san ba za a taba ba muna NNPP jama'a da ita majalisar ta tarayya kai muka dauko muna NNPP jama'a da ita ko galima mun aiki ba shi da tsoro muna NNPP jama'a da ita ayi zaɓe malam ayi zaɓe a kasance mun dau jam'iyyar muna NNPP jama'a da ita ko ga san dau maki masu ban mamaki ku zubo mana taki sarakuna da doki muku kayan aiki a ba mu za a ga aiki jama'a da ita daga Isa Hassan muke so jama'a da ita daga Isa Hassan muke so jama'a da ita daga mu biyo reran zaki jama'a da ita daga Isa Hassan muke so Isa Hassan ya hau zai mana aikin mamaki jama'a da ita daga Isa Hassan muke so mai rabon Allah nan babali imamun nan a rike yankin nan so ba za su iya ba mai gwandan daɗi mu yi tafiyar mu cikin daɗi mai gwandan daɗi mu yi tafiyar mu cikin daɗi mai gwandan daɗi za su rike majalisar nan sai mun yi za mu rike muku yankin nan mai gwandan daɗi mu yi tafiyar mu cikin daɗi yanzu za ta iya kasance cancanta a taƙaice haka zai zama nasara ce Hausa akwai zaurance tafiya za mu tsaya mu tsaya sai mun karba mai gwandan daɗi mu yi tafiyar mu cikin daɗi da babbar zaki mai niyyar aiki a rike mana yanki domin adalci mu mai kayan daɗi mai gwandan daɗi mu yi tafiyar mu cikin daɗi Isa Hassan ne na Gazali Muhammad sanatan gobe mu zaɓa Gazali mai gwandan daɗi mu yi tafiyar mu cikin daɗi Isa Hassan ne gali mami ne gashi jagora ne na ma'alan Aminu garba katagun sa'i garsaki wannan sai ka kai ke kokar da ajiyewar nan ta kai mun ja tawaga mun ja jama'a mun ƙara shiri baka da sa'a za mu riƙe jegon tafiya ga mu duka Isa Hassan jama'a da ita da dau sai Isa Hassan shigabar mugata shi zai kafa ta majalisan tarayya ga mai kirki jama'a da ita da dau sai Isa Hassan lafiya sadauki sarki na aiki kai ne irin mu Isa Hassan jama'a da ita da dau sai Isa Hassan sai tafi da jama'a sai tafi da jama'a majalisa zo ka karba sai tafi da jama'a kowa ya yarje mu ma mun yarje sai tafi da jama'a karfi zaki ne sarkin aiki ne karfi da jama'a shi limami ne bawan Allah ne karfi da jama'a mun dau ƙuri'ar mu ko ne zaɓin mu karfi da jama'a tafi da maza
ga aiki gaban mamaki tafi da jama'are mun yarda kuri'ar mu mun baka gaba daya za mu ga aiki dai a dan majalisar tarayya kai muka zaba jama'are ita su ga Isa Hassan dai a wakiltar mu ina faɗa zance na shine zaɓi na domin cancanta ba ma canzawa yan nufin nan mun yarda kuri'ar mu mun baka gaba daya za mu ga aiki dai a dan majalisar tarayya kai muka zaba jama'are ita su ga Isa Hassan dai a wakiltar mu in dai jama'a ne ko san aiki ne ko kuma kishi ne Isa Hassan dai a wakilcin mu mun yarda kuri'ar mu mun baka gaba daya za mu ga aiki dai a dan majalisar tarayya kai muka zaba jama'are ita su ga Isa Hassan dai a wakiltar mu fifin nan babbar ni'ima ce ita fatin kun san renan zaki ce dama abu kasance zance a taƙaice kuma ranar zaɓe mu ɗau mai kishin nan mun yarda kuri'ar mu mun baka gaba ɗaya za mu ga aiki dai a ɗan majalisar tarayya kai muka zaba jama'are ita su ga Isa Hassan dai a wakiltar mu Allah sarkin mu mun kai kukan mu yarda ka share mana Allah ya mun zo mun yarda kuri'ar mu mun baka gaba daya za mu ga aiki dai a dan majalisar tarayya kai muka zaba jama'are ita su ga Isa Hassan dai a wakiltar mu idan dai kun yarda kuma mun yarda kar da ka dau sanda ba da inja Isa Hassan dai ba zai mana wasa ba majalisar mu tafiya dai zaki mai karfin aiki namijin hamshaki mai gonar aiki ko da kula doza ta san ka aiki ta yaki na ji suna burki ya rabbi kira sarki idan sun dame ka kar kai mamaki kai ka san mulki kuma ka ja aiki kai da ka sa aiki a gaban ka kake aiki bar su yi raki ka zama lantarki a taɓo ka a da aiki yayi mu kuma ja maki kuma ji kan malam kakan malam ka rike kursiyo kai ba ka tsafi ko littafi ya bude ma shafi kai ka san kifi baya san kofi ku karsa a koginsa na ga suna sansa girma an baka suna ka ɗauka dole su gaishe ka jama'are ita su ga Isa Hassan dai a wakiltar mu Allah sarkin mu mun kai kukan mu yarda ka share mana Allah ya mun zo mun yarda kuri'ar mu mun baka gaba daya za mu ga aiki dai a dan majalisar tarayya kai muka zaba jama'are ita su ga Isa Hassan dai a wakiltar mu idan dai kun yarda kuma mun yarda kar da ka dau sanda ba da inja Isa Hassan dai ba zai mana wasa ba majalisar mu Adamu ka tagumma dai ma waƙe ɗan garin ka tagumma dai ma aiki yaran gazali sanatan nan insha Allah za ku riƙe mu Allah ya samu dace.